ina mana cikin wannan tashar ta mai suna Nishaɗin Boys TV. Mun gode. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Sai ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne yake raba baiwa, shi yake kwace mulki yana bawa. In ya kare mutum zai ya tsallake kaidin kowa. Mutuwa lokaci ce kuma nisan ƙarfi, sosai wa addini ido ba shi nuni. Lura al'ummomi daban ne na ƙauye da birni, wata rigima kan sarauta da ba ƴar kaɗan ba. Medawa, tunda na riske ka a gida na karfafa zuciya cewa zan cimma nasara. To yanzu ka wannan, ina so ka shafa shi akan haƙorinka, zai taimake ka. Madalla ranke daɗi baki da matsala, kuma na yi miki alƙawari, na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala, don duk wanda zai shiga cikin rayuwarki kowane ne shi sai na tsayar da numfashi, kowaye shi. Godiya nake. A sauka lafiya shugabata. San dalilin da yasa ka shiga rayuwar sarauniya ba, amma tunda an zo nan wajen za a gane kuranka. Allah Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Shugabata, ki gafarci ni. Wannan shi ne maganin da mai martaba ya ce a dinga ba ta shan shi kullum.
tausayi ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne baki shanye ba, so ake ki shanye duka. mulki yana bawa bawa, in ya kare mutum zai ya tsallake kaidin kowa. Mutuwa lokaci ce kuma nisan ƙarfi, tsautsayi wa addini ido ba shi nuni, lura al'ummomi daban ne na ƙauye da birni, wata rigima kan sarauta da ba kaɗan ba. Allah ya ƙara ma lafiya. Ko ina da damar yi wata yar tambaya ranka shi? Wace irin tambaya ce jakadiya? Allah ya baka nasara. Wai yaushe ne za a daina shayar da wannan baiwar Allah maganin da ake bata duk makon nan? Ba za a daina ba ta wannan magani na mako-mako ba, sai ranar da na manta da abin da ta yi mani. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah shi taimake ki. Ki yi haƙuri, Allah yana tare da ki. Da akwai ranar sakayya tana nan tafi, ranar tsayuwa a gaban Allah. Ina so in tambaye ki. Wai me yasa mai martaba yake shayar da ke ruwan guba duk mako bayan mako? Ya ta gini da Yasina. Da mutuwa za ta riske ni a wannan lokacin, da na fi jin daɗi. Bakin cikin sarki saboda ban samu magaji ɗa namiji ba. Shi yasa da na same ki mace yake ta azabtar da ni da shan magani mako-mako. Mun kai ki da mu. Ki yi haƙuri. Ki zo mu shiga ciki. Allah ta rufi galadima, Allah ƙara nisan kwana. Wato, a jiya da daddare, da na yi bincike na game da ilimin taurari, sai na gano cewa akwai wani haske da zai iya cutar da kai. Da na sake zurfafa tunani, ko kuma in ce da na sake zurfafa bincike, sai kuma na gano akwai wani haske wanda zai haskaka masarautar sarki Suleiman gidan nan. Ya malam, masani a bangaren taurari, wannan duban naka ya sa ni cikin wani yanayi, haka kuma ya jefa ni cikin wani mugun tunani. Ya malami na, fassara mu ma'anar wannan matsala. Abin da za a yi, ina sai ka tambayin da ya ce. Ya shugaba ne, na kammala aikin gida, yanzu zan tafi aikin masarauta. Ina buƙatar addu'a da sa albarka. Addu'a ta a gare ka, Allah ya kai ka lafiya, ya kuma tsare mana kai daga dukkan wani sharri na fili da na boye.
Allah ya maka albarka. Ka shiga. Godiya ne. Allah ya malami na. Mun yadda ta ce ba ka kwana na ba ka rana ita yau. In za ka zo mun da fassarar wannan mafarki. Godiya ne. Godiya ne. Allah ya shiga. Amin. Ya baka nasara. Godiya ne. Bayan haka na Galadino yana da kyau ka sa ido game da rayuwar yaron nan kada a cutar da shi. Ila gaskiya ne malam, zan yi duk iyayina tabbatar da cewa na kare lafiyar shi sai yadda babu duk wani abu da zai zo ya cutar da shi. Masha Allah. Godiya nake malam, godiya nake. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Sai ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne ke raba baiwa, shi yake kwace mulki yana bawa bawa. In ya kare mutum sai ya tsallake kaidin kowa. Mutuwa lokaci ce kuma yi nisan ƙarfi, sosai wa adini ido ba shi nuni. Nishaɗin ku Boy TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sababbin shirukan za ku ga sun shiga warku ta hannu.